wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe. Abin da yasa kake yi min a rayuwa dan Fulani akwai ka da fadar gaskiya. Ƙarai. Kuma ina ƙara tunashe ka cewa wannan hanyar da ka ɗauko ta faɗin gaskiya ka riƙe ta hanya ce mai ƙullewa. Insha Allah. Ka fahimta ko? Ƙarai. Gaskiya sunanta gaskiya, ƙarya sunanta ƙarya. Kaga akwai masu garkuwa da mutane masu sata shanu, kai baka daga cikin su. Ban ni ai ba kahiri nake ba. Wai me yasa mutane ke da damuwa ne wai? Wanga ya min kira ya kai kira da yar. Saboda haka ina so ka daga wayan nan ka ce mishi bana nan. To? Eh. To ɗaukan min. Yawwa. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina cokali. Gashi nan ya shance maka baina. Gashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Dakata da Allah.